après l'intervention de notre frère Cheikh Bala qui nous vient de Bamenda, nous allons passer au prochain intervenant. Mais avant cela, permettez-moi de transmettre un message. Kabim Alemine Gaba, Nasson Sanat de Sago, Anatikimwazi, Nasamu Tex, Daga Garinga Onderi, Akwe Shugaban Samaringa Onderi, Anakiransa Umaru Kadiri, Yeche Yasamu Labarin Chiwa, Male Sheikh Haruna Kabiru Gombena Duala, Yene Masa Marhaba Kamaru. Wannan shine sakon da na samu na text daga gangan dare. To yanzu zamu ci gaba saboda musan dare nayi. Malami na gaba shine Sheikh Abubakar Gero. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد هلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستدر. إن المتقين في جنات ونهر. مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka ƴan uwa musulmin Duwala Jamhuriyar Kamaru Afirka ta duniya, ƴan uwa ƴan Najeriya, musamman shugabanmu Sakatare General Tauraron Damani Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, mai girma Mayor Alhaji Yakub da makarraban shi, manya-manyan shugabanni, musamman Usman Komanda ko Komando, manyan shehunai, maza da mata da shabab wayanda suka taru a nan da wayoyi na Sheikh Abdulrahman da kuma Sheikh Kamil daga Nijar Bardanga, sauran malamai, Malam Usman, Malam Mustafa wa ghairihim, da sauran jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 7 ga watan Safar ko? Ko 8? 8 ga watan Rabi'u Awwal, hijira shekara 1438. Kagan an ce 8 ga 8, 8. Yayi daidai da 7 ga watan Nobemba ko Disemba ko Disambar, miladiyyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2016. Ya rage kwanaki kaɗan ya koma da 17 ga mai yawancin rai. ƴan uwa musulmi, mun saurari darussa daga manyan malamanmu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Tare da wannan babban alarama, sakataren alarammomi na tarayyar Najeriya gabaki ɗaya, Sheikh Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, kuma aka ce mu zo domin mu ƙara jan hankalin masu sabon jini domin su tanadi wannan ƙurciyan ta hanyar da za ta amfane su fi duniya wal akhira. Babu shakka kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bar duniya, ya faɗa abinda musamman malam ya faɗa da ya sauka, Sheikh Bala Abu Umar, jazakallahu khair. Amin. Babu shakka ma'aiki ya faɗa cewa lallai akwai abubuwa biyar da suke wajibi ga kowane mutum ya yi tanadin su kafin abubuwa biyar su cimme shi. Daga ciki ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce lallai mutum ya yi ƙoƙari ya ribanci ƙurciyarsa kafin kasawa na tsuha ya zo masa. A lokacin ƙurciyanka za ka nemi ilimi,
ka nemi ilimin addini, ka nemi ilimin zamani, a lokacin kurciyanka kake da jini a jika, ta yadda za ka iya yin azumi, za ka iya yin nafilfili, za ka kuma iya haddace Al-Qur'ani. Idan mutum ya tsufa akwai matsala, Allah dai ya kiyaye. Bari mu fara da na farko a cikin kurciya wanda ya fara gwagwarmaya a cikin addinin musulunci a duniya gabaki daya, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa shine na farko a tarihin duniya gaba daya wanda ya fara gwagwarmaya domin karfafa sunna da tabbatar da addinin musulunci a doron kasa, a baitul maqdis alaihi salatu wassalam. Domin da samun cikin shi da mahaifiyarsa Maryam ta yi cikin ikon Allah, da gama girman cikin nan, da aihuwa cikin nan, da bashi manzanci, da fara wa'azi, duka cikin sa'a ɗaya ne Allah ya kaddara wannan. Minti 60 da haihuwarsa ya fara yin wa'azi. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan innama kun wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati ولم يجعلني جبارا شكيا. Wannan jariri yana sa'a daya a duniya alaihi salatu wassalam. Mu musulmi muna da doka, amma daya mu na musulmi Annabi Isa annabin mu ne, amma daya mu na musulmi annabin da aka aiko mana mu yi ibada ta hannun shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za mu wulakanta Annabi Isa ba, ba za mu zage shi ba. In ka zage shi ka kafirta, domin nashi zamani Allah ne ya aiko shi. Haka nan musulmi ba zai je Bible ya yi ma Bible fitsari. Musulmi ba ya yi. In ka yi ma Bible fitsari, ko ka yi ma Bible ba haya, ko ka wulakanta Bible ka zauna kan shi ka toza tashi, ana iya samun sunan Allah a cikin Bible din nan, kaga ka kafirta. A matsayinmu na musulmi haramun ne mu je mu kona coci-coci da sunan aqidan Islam, wannan baya cikin addinin musulunci. Abinda ke gabanmu mu tashi tsaye mu yi karatu, mu yi aiki da karatunmu. Don haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam qala inni Abdullah, yace ni fa bawan Allah ne. Inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ya fara da aqida. Ba Abdullah na suna yake nufi ba, Abdullah ne na aiki, ni bawa ne na Allah. Tun yana jariri ya fara tabbatar ma Allah cewa ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah abin bauta ne, ya yadda shi bawa ne na Allah, ya yi ma Allah alkawari zai bauta masa wahdahu la sharika. Kaga ya fara maganar shi da ilimi. Malam Madari rahimahullah yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukmallahu fi, baya dacewa ga mai hankali baligi saurayi ko budurwa ya aikata wani aikin addini, wani aikin ibada, sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Allah ne yace ayi, ma'aiki ne alaihi salatu wassalam yace ayi. Akwai maganan nan a Al-Qur'ani, akwai maganan nan a cikin hadisai. Wannan addinin Annabi yayi, Sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wannan shine tubalin addini. Don haka yasa ba a yin addini a jahilci.
in ba ka da ilimi wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai ku koya mini arwala, ku koya mini wanka, ku koya mini fatiha, ku kuma gaya mini shika-shikan musulunci nawa ne, rukunin imani nawa ne, ku faɗa min wanda ake tsalki fitsari da ka ganshi sai an koya ma mutum a musulunci. In ka sadu da iyalinka, shari'a ta dora maka wankan janaba, sai malami ya koya ma kai a koya ma ka yi, matarka a koya mata ta yi, in ba a koya muku ba to a ruhe daga nan sai an iya. Ka ji wani matashi ya ce Allahu Akbar Allah jakwara, shi yasa Annabi Isa ya tabbatar wa duniya da cewa ataniyal kitaba, yace shi an bashi littafi, yace ataniyal kitaba waja'alani nabiyya, ya sanyani na zama annabi, waja'alani mubarakan aina ma kunt wa fi qira'a mubarakun, ya sanyani mai albarka duk inda nake. Annabi Isa tun yana jariri ya tashi cikin albarka, ya tashi cikin himma da kima da mutunci, ba irin ka ba da ka bata lokacin rayuwarka, baka san sunayen manzannin Allah goma ba, baka san sunayen sahabbai da aka yi ma bishara da aljanna su goma ko uku baka sani ba, amma ka san sunan yan kwallon duniya. Wa awsani bi salati wa zaka, ubangiji ya umarce ni da tsaya sallah, in ji Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tun yana karami yaro yake faɗin wannan magana sa'a ɗaya a cikin duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yace, ya ku dattijawa, ku umarci ƴaƴanku da tsaya da sallah, ƴaƴanka ƴan maza da ƴaƴanka ƴan mata tun suna in shekara bakwai bakwai, ka umarce su da zuwa juma'a, ka umarce su da yin salloli, ka koya masu, ka kuma matsa musu su dinga yi. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, yaro ɗaya ko yarinya ɗaya Allah ya baka balle sama, suna shekara goma suka yi wasa da sallah, ka yi musu duka. In ba haka ba, Annabi Muhammad cikin hadisin libat al-qari min imam al-buhari asalin hadith al-muttafaqun alayh, ina cha kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku makiyayi ne, kuma wallahi kowannen ku sai an tambaye shi akan kiyo da Allah ya bashi. Daga ciki ya ambaci mai gida huwa ra'in fi ahlihi huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wallahi sai an tambaye ka addinin matanka, a tambaye ka addinin yaranka, a tambaye ka ka nuna musu Allah, sun san waye Yesu, sun san wake da sama, wake da ƙasa, wake rayawa, wake kashewa, wake ba da arziki, wane ne sai iya, wallahi sai an tambaye ka ranar tashin alkiyama. Shi yasa mai kawaidi yana fassara ma'anar Allah yace, la haliku wala raziku wala ma'budun bi haqqin illa Allah, ba wanda wajibi ne mu manya da diyaran mu su sani babu wanda ya halitta in ba Allah, ba mai iya bada arziki kuma sai Allah, ba wani mai haƙƙi abota mai bisa cancanta sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cikin amanar da Allah zai tambaye ka ƴaƴanka da iyalinka a ranar tashin alkiyama. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce, wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai kada in yi wasa da sallah, kuma kada in yi wasa da bada haƙƙin Allah na zakka, in ba talakawa musulmi bayin Allah su ma su ci cikin haƙƙin Allah kamar yadda Allah ya ban mini uwar dukiya. Kuma ba a son yaro ya je yana wulaƙanta iyayensa, don haka Annabi Isa ya ce, wa barran biwalidati
tunda Allah bai kaddara mai uba ba, ya kaddara mishi uwa. Jesus is not the son of God, Jesus is only the servant of God. Jesus bawa ne na Allah, ba dan Allah bane. Saboda haka tun yana yaro karami ya gaya mana Allah ya umarce shi da ya biyayya ga mahaifiyarsa. Wa barran bi walidati, zan mai biyayya ga mahaifiyata. Cikin abun da ya samar wa innansa a duniya, ta ce wayo ita Allah, ta samu ciki, ta aihu, ga jariri babu aure, ga yunwa tana ji, bakin ciki ya hana, ba ta san inda za ta samu abinci ba. Ga ta da shekaru, amma abinda a amfanin aihuwa, yaro ya shahe ma iyayen shi hawaye fi duniya wal akhir. Iyayenka suna arewa mai nisa a Kamaru, suna can da bakan yunwa, kana nan Duwala kana cin gasashin kaza, ka ci amanin iyayenka. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam yace wa barran bi walidati, ta aihu tana ya laitani mitu qabla hadha, alat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, tana cewa ya laitani mitu qabla hadha, kafin in aihu nan da ta ji naƙuda ta ce wayo ni Maryam, da na mutu na huta, kafin in aihu a ce gani ta jariri ko jaririya babu aure, na kunyata musulmi, na kunyata addini, ni kai tona ga ta babban mata amma bata sami amma hita ba. Jariri na Allah ya ce wanada wanada ha min tahtiha, Allah tahzani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, wa huzzi ilayki bijid'i nakhlati tasaqad alayki rutban janiya. Saboda haka jaririn nan fanada ha sai kirata min tahatiha, daga karkashin ta aka kirata, ko kuma fanada ha man tahatiha, man tahata, wanda ke kasa da kafafunta yana fita a matsayin jariri shine kirata, ko kuma wani sauti ne wallahu alam. Dukkan maluma sun ittifaki cewa abin da yafi zama fassara mafi inganta, jaririn nan ne ya kira innansa. In ka ga babanka cikin kuka, ka zo kusa da shi, ka yi mai taimakon da kake iya, shine amfanin aihuwarka, shine amfanin kurciyarka, lahira wani amfani da aka yi mai, tunda kowa na nafsi nafsi. Yaro ya ce ma mamansa, Allah ta hadani kada ki bakin ciki ba mama, ki yi hakuri, kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, asar ke ga ruwa ne yana gudana, dibi ruwan ki sha, wannan ice da ki jingina kanki a kansa, itaciyar da bino da bata da ganye babu ciyawa, wa khuzi ilayki, wa khuzi ilayki nakhlati tasaqad alayki rutban janiya, yace kuma kama itaciyar nan ki jijiga, duk da take busasshiya ba ganye ta mutu da dadewa, Allah zai sake raya ta. Tana daga kai sai ta ga ice har ya koma danya shar, kuma yayi yaya har yayan sun nuna. Yace da ita ke kama icen ki jijiga, ko miki da nunannun ƴaƴan dabino ki ci ki sha, fakuli wa sharabi wa qarri, fakuli wa sharabi wa qarri aina, haka mama ki ci ki sha, ki kalle ni hankalin ki ya kunta. Amma kai kullum iyayenka kuka suke yi da kai,
shaye-shaye da sata da laifi da hada da rikici da kashin mutane kana murin polisai gobe kana kaso jibi kana nan wahala ya ishi iyayenka suna maka kuka maimakon ka zama dan albarka mai kawo alkhairi ka zama dan bana barka ka dinga kawo sharri menene shaye-shaye da maka wace riba zaka ci a cikin shaye-shaye in dukiya ka samu zaka iya fadda ita ba baka da kwakwalwa kware baka tashi kai ilimi in baka da abin nan ilimin zamani ka kama sana'a ga harkan noma ga harkan sana'a ga aiki na hukuma ga aiki na kamfuna kai ladabi kai biyayya kai da'a har ka dan abin kware kai ma a ci amfanin ka ga wasu zuri'a masu zuwa a bayanka ya Abdullahi ya shabab ya shab ya kai matashi kana wahal da kwakwalwar rayuwarka wurin shiriri ta banza tace mai to ai abinda an matsala yanzu in na isa gari dariya ta zai ai min kuwa a ce nayi cikin shege jibiga ta babban mata amma kwakwalwan tunaninta bai kai na danta jariri ba nan take sai gaya mata mafita yace fa in ma tara illa min al bashari ahada fa quli inni nazartu lir rahmani sawman falan kallima al yawma insiya yace saboda ka tashi muje mutanen garin mu da tsegumi koda za su taso su sheko su tarbe ki da tsegumi kok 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 yaya aka yi kice da su azumi kike yi mai azumi ko bai yawan surutu dan dalilin ta in samu dama independent dinki da kaina mutum kare mutuncin iyayensa yake suna tasowa kakkakar jama'a ku zo ga labari Maryam ta Allah da haihuwa babu aure shine ya amsa mata da ya amsa musu da ilimi ya amsa musu bari mu kace wannan faifai yana da tsawo abinda muke so mu samu ciki jariri tun yana jaririnsa ya fara amfanin addini ya fara amfanin rayuwarsa ya fara amfanar da tsohuwarsa yana so ya taimaka a cikin tsarin rayuwarsa bari mu kara gaba bai shi kawai bari mu kara a gaba sai kuma mai shekara uku shine annabi Yahaya alaihi salatu wassalam wanda ya fara wa'azi shi kuma yana karamin yaro Allah da yace da shi ya Yahaya ya Yahaya khudh alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiyya Allah yace da shi ya Yahaya khudh alkitaba biquwa kama littafin Allah gadan gadan da karfi kai aiki da abinda ubangijin kai umurce ka ya Yahaya Allah da kanshi yace wa atainahu alhukma sabiyya mun ba shi hukunci yana karamin yaro masu tafsiri suka ce shekara uku ne iya shekarunsa a duniya ya fara daga kalmar Allah Allahu akbar amma kai kwakwalwanka ya lalace wurin kallon fina-finai wurin kallon bulufin kana kallon batsa Allah ya la'ane ka ya la'ani mai sakin al'aura kana kallo duk lalace to ga rasu yahudawa ne da nasara su sun Allah sai inda ya aje su kai musulmi ne me alakan ka da wanga mugun kallo wani anniye te yana farin al'aura anniya yana lasa a lokacin muna student muna makaranta muna kananan yara muna sauraron wa'annan kasusuwa ashe ba mu sani ba a ciki akwai hannun zakin musulunci da ake yi misali a Lagos an yi fela onikola fokuti an african 70
ya yi waka yana zagin musulmi yana zagin kiristoci. Muna yara ba mu sani ba sai dai muka yi muna tarawa. Yana suffer suffer for world, enjoying for heaven. Muslim shi di call istiku kun happening. Muslim shi di call Allahu akbar. Meni meni yo meni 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 meni. Yana zagin musulunci muna tarawa muna dariya. Sai da muka girma muka ce ai jama'an yi banna mu halaka. Mafi yawan kasusuwan nan da kuke sauraro na India na wasu kabilu daban-daban musamman fina-finai na Americans films irin fina-finai na Bonnie M da Willie Jackson da Michael Jackson da Bob Wheeler Bob Marley and the Wailers. Me amfani baka san abin da ake karantawa ciki. Ku je ku dauko wani aski wai kai kurciya gare ka da wani wando crazy horse ko wani wando fancy ko wani wando velvet ko wani abu aski gashi nan kai ba musulmi ba kai ba shege ba zulu zulu laifi. Yanzu ma samari gayu an zo ga stem na lalaci na karshe. Lalaci na karshe. Wai yanzu wani system sun ha gani a television daga America wai yara sai su fito gayu sai a sassaɗe wando ƙasa sai a hidda munta waje. Kaga ka ci amana mu don ka sake ta waje kana turo mana wari. Wala menene riban da mutum yake gaya ya kai mutum sake al'aura ta tsohon shi ya gani tsohuwar shi ta gani wari ne classmate yan ajin su su gani yan mata su gani yara ƙanana su gani ina hankali. Shi yasa lokacin muna student muna koyon turanci muke rubutawa G ɗaya mu rubuta M M M guda takwas da G ta farko sai mu ci a cikas. Muna koyo mu gani turanci za mu iya ko ba za mu iya ba. Wai abinda G ɗin take nunawa God Allah kenan a English to yam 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 har karshe wai ma'anar shi God made man, man made money, money made man mad. Allah shi yayi mutum sai mutum yayi kudi kudi suka mai da shi mahaukaci. Me amfanin mulkin ka baka iya fatiha ba? Me amfanin mulkin ka baka san Allah ba? Me amfanin dukiyar ka baka iya fatiha ba? Ni a amfanin dukiyar ka ma baka iya kalmar shahada ma baka iya karanta ta daidai ba. Allahu akbar. Da annabi Yahaya wa atinahul hukuma sabiyya. Bari mu kara gaba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wa salam mutanen garin su da kansu suke zargin sa cewa sun ji yana kananan maganganun yana nuna babu wani abin cancanta a gabauta sai dai Allah wahdahu la sharika. Gumakan nan ba su ruwan sama, ba su ba da rana, ba su ba da wata, ba su ba da arziki, amma a bar Ubangijin da ke da sammai da kase da iska da ruwa ya raya ya kashe ya halitta a bar shi a dawo ana boton gumaka. Tun yana shekara 13 ya fara wannan gune-gune. Su ma da kansu sun tabbatar da haka. Ka je ka sama mana a cikin Alkur'ani a suratul anbiya inda Allah subhanahu wa ta'ala alu ma fala
هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. سنة دعوة وترانة سنسى ربما كنسو سنة زوا قالوا سكتي من فعل هذا بآلهتنا ويا أيك تونا ممونا أيكي أني أني قابين بوتن قما كم إنه لمن الظالمين وأن هو ينتكين الظالمين سيوا سكتي قالوا سمينا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم سيوا سكتي والله سمينا فتى من جوان كرمي يارو أن كرمي فتى معلومة سكتي شكرا قوم شاء أكويكي ألوكتي amma ga kokolwon shi yana fara tunanin addini da ya kamata mutun yayi yuqalu lahu ibrahim sunan shi ibrahim alayhi salatu wassalam a lokacin bai ma zan manzo ba kai kaje bangaren sarki da qayanus da aka yi dauki ba dadi da matasa aka nemi ayyayan kansu a kore su saboda kiman ta addinin musulunci Allah da kanshi ya ba mu labari a kansu yace wadrib lahum maslan na'am wadrib lahum mathalan ashabul kahf wadrib am hasibta anna ashabul kahf warqini kanu mina فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لكن سسكي وانا مكانا الله يتي إنهم فتية سياراني كنانا والله آمنوا بربهم سكي إيماني دو أبنجدنس yarani kanana suka dogara ga Allah suka gazgata Allah suka rungumi addini Allah Allah yace ba mu damu ba da hurhura babu imani me amfani yaran nan da suka rungumi musulunci Allah yace fazidnahum huda sai muka kara musu ilimin da za a gane shari'a shine huda muka kara musu ilimi komai zaman yaro karami ya san Qur'ani to shine ko ga kabari ake gabatarwa a wurin jana'iza an zo an samu mutum 10, 3, 5 sun mutu an yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatawa yace ku sa na gaban nan wanda ya fi su sanin alqur'ani babu magana wai yaro ne matukar akwai bakar zuwa nasu akai ne irin wayannan yara shi ma wancan shehin hafizin alqur'ani ne bakara zuwa nas Allahu akbar ku bari in yawo minbari da shi da Allah rahman nasiru ku ga wanda za a yi who is who yes yes innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda yara ne shabab yan uwan suka yi imani da ubangijinsu suka fita wurin daga kalmar Allah suka sa dukiyarsu suka sa rayuwarsu a wurin daga kalmar Allah Allah yace muka kara musu fassara musu wanda inda shari'a take khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wanda ya fiku ko bi tsohai tsohai naku shine wanda ya nemi ilimin alqur'ani ya sani kuma yaje ya koya ma wani to ya yi ku dukkan ku ya karantar da littafin Allah saboda haka suka tashi suna la ilaha illallah sarki da qayanus da jama'ansa suna cewa a'a yare da ta rabbuna rabbus samawati wal ard ubangijin mu ubangijin samai da kasai da tijawana azauna lafiya yare na rabbuna rabbus samawati wal ard da tijawana لن ندعو من دونه إلها فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا انشققا
matasa wallahi kai ce ka jibi dusta suwirar duniya ka shiga cikin sahabban manzon Allah radiyallahu anhu ka jibi irin hadisan nan duka da muke aiki da su ka dauko su daya bayan daya ka fara daga shugaban haddan hadisan gabaki daya shi ka fara da Abu Hurairah radiyallahu anhu abinda ya haddace ga kanshi hadisi 2500 Allahu akbar da 364 ko da 3 Allahu akbar Abu Hurairah jibi yaro karami shekara nawa Abu Hurairah goma sha wani abu gashi da hadisi 2363 Allah ya kai shi radiyallahu anhu ka bata lokacin ka ka bata kurciyar ka ko hizo daya ba ka da a cikin kanka yanzu ma bala'i ma ya fara samun matasa sunanin suna goge sunayen su suna rubuta sunayen su da sunan Anna mahaifin shi yayi mai suna ya samu Ibrahim yayi don samu albarka sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Abraha wai ya goge yanzu ya rubuta ma suna ne ka ji wai kwallo akai jagaju hakuri ya me amfanin ka sunan ka asali mai kyau yanzu ka koma jagaju mai ma'anin jagaju na ga wani kai ya rubuta ma rigan shi a baya bugi yace mai kai ka fi sama na bugi sunan ka kenan yace suna na kenan ka san mutum abin da yake sunan shi to ka fasaro ta tambaye ma'anar bugi nace ma'anar bugi abin da ba na kwarai ba ga na kwarai wanga lala wai kai lala ne kene ma'anar bugi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana da hadisi 2000 la ilaha illallah 2630 Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu jama'a ku ce Allahu akbar Allahu akbar har sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bar duniya shekarar shi 18 amma ga yu akan shi hadda 630 Jibi Anas bin Malik radiyallahu an hadisi 2286 yaro karami karanta cikin hadisai kai ta gani an Abdullahi bin Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam kai ina matan mu wallahi ba dauke muku ilimin addini ba kamar yadda alqur'ani bai dauke muku yace innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما أتوقع كي وانا على رمى يا 40 والله كو علامة كو علامة والله
amma qur'ani kuma wallahi hikiman shi ba qur'ani kawai ba da ilimin kuma da ke dunkule a cikin alqur'ani luga Allahu akbar barakallahu fik in Allah ya ambaci musulmai maza ya ambaci musulmai mata ya ambaci mu'minai maza ya ambaci mu'minai mata ya ambaci masu takawa maza ya ambaci masu takawa mata ya ambaci masu gaskiya maza ya ambaci masu gaskiya mata ya ambaci masu hankuri maza ya ambaci masu hankuri mata ya ambaci masu zikiri maza ya ambaci masu zikiri mata zikiri na shari'a komi za kai ka tambaya ya annabi yayi shi kamar an tambaye shi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi wai me yasa kake yin azumi litinin alaihi salatu wassalam me yasa duk litinin mu kai azumi me yasa sai ce ina yin azumi duk litinin ta duniya saboda litinin na zo duniya aka aihe ni Allahu akbar nabiyu Allah ya ga ya min zan bar duniya ranar litinin na uku ranar litinin aka kore ni daga makka ni hijira ranar litinin ni kai madina don haka yasa yake yin azumi dukkan litinin in kana son kai wani abu mai kama da murnar zagayowa aihuwar a ranar aihuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ka hoke duk litinin da yin azumi shine kullum an rubuci ya zo litinin ya bar duniya litinin ya ci makka da ya kira litinin fatahu makka ran litinin ne litinin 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 aihuwa litinin rayuwa litinin mutuwa ran litinin abinda yasa ba ma yin buki masu aqidan ahli sunna wal jamaa cikin wanga wata domin watan nan ya zama mana jikin mu na da sanyi domin muna tuna barin shi duniya mun fitin zahim mutuwar shi bisa ga murnar aihuwar shi lokacin da aka aihe shi ba manzon Allah bane ba annabi bane qur'ani ya faɗi haka bai zama annabi manzo ba sai da shekara 40 Allah ya aika wace na zabe ka annabi daga yau kai annabi ne daga yau kenan daga ranan nan amfani nai da manzancin shi da malancin shi da nubuwar sa sai da shekara 40 suka fara aiki Allahu akbar to daga lokacin hayyabar duniya shi ya shahe mu amma ranar aihuwar shi babu qur'ani a duniya babu sallar azhar babu azumi babu zakka babu haji babu fatiha babu kalmar shahada babu tahiyya in ka ce za ka kawo mini magana aihuwa ta yi to lokacin babu qur'ani cikin me za ka kawo mini akbar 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 in ka ce mini za ka yi min magana ranar mutuwar shi in ce na'am domin ko da ya mutu an kammala qur'ani al-yawma akmaltu lakum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina Allahu akbar mawdu da muke magana akan shi amfani shabab da haduwoku da karfafuwoku a cikin in was sunnan manzon Allah muka ce hadda mata kan ku bari abokku baya a wurin ilimi Aisha radiyallahu anha ta haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi 2200 Allahu akbar da hadisi 10 Allahu akbar Aisha radiyallahu anha
da koma gehe kana baka labarin batanci Aisha kana gilgata dariya wallahi ka halaka bayan rasuwar Khadija radiyallahu anha mata farko ga annabi Muhammad kuma ita ce number 1 ga dukkan matansa sako ne Allah ya aiko mishi cewa ya je ya aure ta gashi shekara 25 ga ta 40 an kace kai aure ta haka nan ina yaro ban san akwai hadisi ta he ba nace tunda annabi bazaura ya aura wallahi ban auren budura sai ni fara da bazaura aishe aishe sai da na kai mata uku ina aiki da umunnishi ashe akwai inda yace ma wani Mu'az bin Jab'a Abdurrahman bin Auf ko Mu'az halla fikira Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu halla fikira talaib hawa talaibuk Allahu akbar na ga lalle ga cikin kami sai ta aure ni ya rasulullah sai ta bikira am sai ba budurwa ce ko kuma jaura ce a bazaura ce annabi ya ce a me yasa baka aure karamar yarinya ba kai mata wasa hadisi sahih sai ce ya rasulullah matana na farko ta rusu ta bar mini yara ni auro karama yara kanana ita karama wakare don wani ma'aiki ya ce masa asabta sunna ai daidai Allahu akbar wanda ya gina addini da ilimi ya shabab Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu kace Allahu akbar Allahu akbar hadisin si 1620 1600 ba ma 20 ba 16 kai ka san abin da sabon hura rike da ban mamaki Abdullah bin Abbas banda wa'in ga hadisi 1660 sannan kuma ga wani abin mamaki shine mafi kwarewa a wurin tawilin alqur'ani Allahu akbar sai sa kokolwa shi Kabir Gombe wata in ta kallon shi wayo ga kokolwa wace iri ce wallahi wani malami ya rasu ana kira ni Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa wallahi Allah ya ji kansa amin yace giro kaga horin jinin nan naka ko ina in baka je ba sai a ga wa'azi bai ba Allah zai kawo wanda zai zo ya wuce ka ashe shine Allah ya dare ka ga sharrin masu shi. Amin. Allah. Ko yau ha yara ga su ne suna jiran ka ga hili ga mai do. Har tafiya har tafiya. Da ma sunan wannan tafiya ta mu fatahu kamaru bidwala. Budi kenan na kamaru an yi fatahu makka muku mu yi fatahu Jabir Jabir bin Abdullah radiyallahu an yana da hadisi 1540
Jabir bin Abdullah. Allahu Akbar. Akwai Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Abu Ubaida radiyallahu an dubu 1170. Saboda haka ya ku shabab, ya masu kurciya, ya masu sabon jini, kar ku manta fa. Zaid bin Sabit radiyallahu an Annabi Muhammad Zaidu zo kai matashi ne, akwai ilimin da mutane suke da shi, suna shigowa nan muna zuwa wajen su, ba mu da yaren da za mu iya musuluntar da su. Kai ku saurara ku ce Allahu Akbar. Ga wani kalubale, wai a duniyan nan wane ne ya gaya muku cewa karatun boko laifi ne? Wa ya gaya muku? Wa ya gaya muku karatun boko haram ne? Wa ya gaya muku? Yahudanci ba boko ba ne? Annabi ya aiki Zaid bin Sabit ya ce, je ka karanto mana yare na Yahud, ka karanto don mun gamu da Yahudawa za mu yi muƙabala, muna da mai iya magana da yarensu. Allahu Akbar. Zaid ya ce, da na je bayan ya yi min addu'a, ruwayar Buhari ta nuna rabin wata kawai ya yi, wallahi ya iya bi yarensu gaba ɗaya rabin wata. Ruwaya ta gaba kwana 17 duk da rabin wata ya iya yare ya dawo gida. Sati biyu ko bihin bai sani bisikin yaren. Sati biyu ya je ya karance dukkan wata luga kwarkwada na yare, wallahi ya iya shi ya dawo. Don haka English language, French, Arabic, etc. Dukkan su ku je ku karanta, amma ku gama karatun nan da addini. Ku gama karatun ku da addini. Kai ma'aikaci ne, riƙe addinin musulunci, shi an mutuncinka. Aikin gwamnati bai hana ka lokacin sallah kai sallah. Lokacin azumi kai azumi, ranar kiyama ka samu gafara Allah. Islamic brothers and sisters, some people will be wondering, seeing us gathering here, they don't know what we gathered here for. In short, in order to help you to avoid all unnecessary confusion, we gathered here for nothing rather than propagation of Islam. Thank you. This word Islam sometimes is darkness to some people. They don't know what this word means. They don't know what is Islam. First of all, Islam means peace. And if we can explain it more, surrender, submission, and obedience to the laws of God. If you want to become a Muslim, first of all, you should believe that there is no deity worthy of worshiping except Allah. God is one, God independent, He begets none, and none was He begotten, and there is no comparable unto Him. You should believe that He is only God one, and Prophet Muhammad is His messenger. Peace and blessings of God upon to Muhammad. If you have any question in English, or you have any question concerning our religion in Hausa, in any language you like, write it down. Today or tomorrow, there will be another lecture who are ready to answer your question by the sake of God. Islam doesn't mean fighting.
Islam doesn't mean war. Islam means peace. Peace. So I have to stop here. So that's, thank you very much. Maybe the last caller, the last preacher, the last sama will be Sheikh Muhammad. Jama'a mun gode da kuka saurare mu. Allah ya mana albarka, ya maku albarka. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Bismillah, muna gode.